اتحادا سيدة فاطمة الزهراء بضعة المصطفى سيدة نساء العالمين. واندا abin bakin cikin da ya kamata ya kasance abin kukan al'umma amma sai kasance yanayin abin da ya faru ya sanya hatta ma yanzu wayansu ana musu maganan batun shahadata suna bakuntan da al'amura ne suna ganin al'amuran wani bako ne nan bako ne ga jinsu ba amma bako ne a hakika ba bakuncin abu baya nufin abin ba haka ne domin idan ya zama bako a wurin ka in duk abin da ya zama bako ko kuma in ce ba bako ba abin da baka san shi ba in ya zama ba gaskiya ba ne to in haka ne ma kila mu ce za a iya kasa sanin mece ce gaskiya domin yanzu zance nan da muke akwai ana jin a cikin doron ƙasa yanzu akwai mutum ya kai biliyan 8 ana cewa an kai haka da can ana estimating mutanen duniya ana cewa biliyan ko 6 ne miliyan 6000 kenan amma ana jin an wuce haka nan yanzu to kuma menene adadin mutanen doron ƙasa ana kiyasta adadin musulmi ya zuwa kamar imanin miliyan 2000 don da can ana cewa miliyan 1.5 amma lalle da karuwan yawan musulmi da kuma ɗan ɓangare guda da kuma karuwan jama'an duniya ta ɗaya ɓangaren an fara tunanin aƙalla musulmi za su kai mutum biliyan to biliyan 2 cikin biliyan 8 nawa kenan nisba nawa kenan rubu'i to kun ga musulmin duniya kenan ba su kai ko rabin mutanen duniyan nan wanda yake nufin aksarin mutane ba musulmi ne to kuma kiristoci sun fi musulmi yawa wanda tun lokacin da ake kiyasta musulmi a matsayin biliyan 1.5 ana kiyasta kirista a biliyan 2 ne to yanzu an san su musulmi karuwansu ya fi na kirista saboda haka suna iya zama ko sun yi daidai wa daida kun ba mamaki ma musulmi suka fi su to amma dai tun in suna biliyan 2 a kiyasta wani shekarun baya to yanzu ba za su gaza wannan biliyan 2 ba duk da aka da cewa su suna raguwa musulmi ko na karuwa ne to in ka ce kiristoci biliyan 2 shi ma mu ce musu biliyan 2 ɗinsu kaga in ka tattara su rabe kenan su yahudu ba mai maganar su don ƙwarori ne duka yahudawan duniyan nan gaba ɗayansu su kuma ko miliyan 8 ɗin ba su kai ba ba su da suke cewa wai ko shitala ya kashe wai ko miliyan 6 ne to ko ba su da abinda za ka ce mashi hujja burhani wanda ya nuna an kashe mutum 6000 ba su da shi sau domin miliyan 6 a wancan lokacin yanzu miliyoyi ne me yasa in suna da wani miliyoyi su nawa ne yanzu duk cikinsu gaba ɗayansu duk gaba ɗayansu saboda ka ba a ma a maganansu su ba su cancanci ma a sa su a lissafin equation ɗin addini mafi yawan masu ma'abuta addini su ne masu addinin buda su suka su ne majority to yanzu bari in ba ku misalin da abin da mutane su suka sani a nan ba zan ba ku misali da wanda ba ku sani ba musamman masu addinin buda ba a nan saboda ba su a nan area da muke kun ba mu ganin su amma mun san kiristoci saboda muna ta zaune tare da su yanzu kiristoci in ka je ka ce musu wane ne fiyayyen halitta a duk halittar duniyan yanzu duk za ka samu tambayi musulmin duniya gaba ɗayansu ka ce waye fiyayyen halitta har da ɗan izala kana tsammanin wa zai ce maka zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har da ɗan izala zai ce kan wannan manzon shine fiyayyen halitta
tun da aka same shi Kiristo turushin duk duniyar nan kace wai bai halitta ba za su ce maka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam za su ce ba shi ba sun san shi ne cikamakin manzanni sun san ya zo da addini na gaskiya wanda kuma wajibinsu ne su bi sun san da wannan to ba gaskiya ba ne kenan aina tambaya ne ba gaskiya ba ne don ba su sani ba yawa saboda haka kasantuwan ba ka san abu ba bai meshe shi ba gaskiya ba to su kuma musulmi mafi yawansu ba su san taƙiƙanin addinin ba kuma bai meshe shi ba gaskiya ba wannan abinda muke faɗi kamar abinda ya faru dangane da bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane da yawa ba su san shi ba amma ba gaskiya ne ba da yawa ne ba su sani ba abinda ake ba a gane gaskiya da yawan waɗanda suka santa ko an santa ko ba a santa ba ana gane ta da burhani hujja ta nan ake fahimtar gaskiya ba a gane gaskiya da mutum nawa ne suka yarda da ita ko suka santa ana gane ta da hujja ne to waɗansu hujjoji waɗanda suke hujjoji ne wanda suke tabbatattu a tarihi misal wasu kuma hujja ne na hankali kuma in koda tarihi ne ya tabbatar da abu hankali ya zo ya kore hankali bai ya kasa karɓa ya zama ba yiwu ba zai yiwu a gwama shi da hankali ba saboda haka hujja hankali ya kawar da shi ta yiwu ka ce mini ai kaga yanzu idan ka dubi kamar kiristocin duniya suna rayawan cewa isa dan Allah ne su kamar biliyan biyu dinnan amma haka ne to sai ya zama haka nan saboda menene dalilin da za mu ce musu ku kawo hujjan in ku masu gaskiya ne a kaɓin da kuka faɗi lokacin da mubahala ranar mubahala da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kawo nasa hujjoji suka kakkawo nasu akan tabbatan haka nan da sunan insha Allah a tafsirin Imam al-Askari zamu karanta inda suka ya kafa ma tafsirin waqalatul yahudu lisatul nasara ala shay waqalatul nasara lisatul yahudu ala shay inda ya kafa musu hujjoji akan bacin aqaidin duka su biyu har ya zama sun kasa magana to da hujja ne ake tabbatar da abu lokacin da suka faɗi matsayinsu dangane da isa ya faɗi nasa sai aka ce suka ce san ba haka ba ne ka ce to yanzu to ai mun san Allah ya san menene ba wanne ne ba daidai ba tunda abin ya zama haka nan ne mu zo mu roƙe shi shine mu ibtihali mu tsananta roƙo akan cewa ya tsine ma matsaraici a cikinmu tunda ya san matsaraici ai da aka zo za a yi tsinene ne ya sai suka ce a sun tabbatar su ne su in aka yi tsinene su Allah zai tsine ma kaga kenan saboda mene ba su da yaƙini kan abin da suke faɗa kuma suna ganin lallai shi wannan ya tabbatar su da hujja wanda ya ratsa su amma sai dai ba su daina abin da suke akai ba saboda haka sai suka sa san da ƙyale su akan abin da suke ko da yake babu burhani amma za su ba da jizya a zauna lafiya to tun da shi addini ba ana dan karan mutum da karfi ba ne sai aka kyale su aka nan haka ana sanin gaskiya ne da hujja to bari in dan maku in kawo mana ta babin hankali dan kadan mana ishara idan Allah ta'ala ka ji ya yabi mutum ko kuma ya bashi wani matsayi ya girmama shi sai ka ga yana ya sa shi a wata hanya ko wani tafarki da ya ahala shi ya zuwa ga wannan daraja har ta yadda za a ga cewa cancanta ya samu wannan kuma haka yanan ya kamata a babin hikima haka nan kuma ya gamata a babin
hankali haka ya kamata a babin adala. Da alal misali a makaranta za a ce kowa in an yi jarbawa kowa yayi na ɗaya ne, sannan kuma duk a ba su maki duk ɗaya ɗari bisa ɗari kowa ya ce ko mai karbuta ɗari bisa ɗari ka ce. Muna yi sai mun wani malami ni bai koyar a ajinmu ba amma ya koyar a saf ɗinmu, muna ɗan aji ɗaya, akwai ɗaya aji ABCD to shi ya koyar a C da D amma ni bai koyar da A da B ba. To a inda ya koyar shi mutum misali ne amma muna jin ko da ina ba ku labarin shi za ku gane cewa akwai ɗan matsala. Shi makinsa ko dai ka sami ɗari bisa ɗari ko kuma sifiri. To dama bai cika gani ba in ya ɗan ƙyallara ido haka ya ɗan garbutun da kyau sai mi'a fawakar mi'a ya gama makinka. In kuma ya ƙyallara ya garbutun gajagaja ne sai ce sifiri. Shi ba a cin wani abu tsakani ko dai mi'a fawakar mi'a ne ko sifir ake ci. To akwai wani ko larabci yake kora shi kuma bai iya larabcin ba ya rasa yadda zai gashi za a yi jaraba ya ce to shi bai sai da zai da jaraba a mulkar shi bai iya ba sai ya sa wani littafi ya kwafa ya haddace da wannan da ya zo sai ya rubuta da ya ƙyallara ido kawai sai ba shi mai afawa ƙalmiya. To ka san wannan ko da jin maganar ka san da walakin go ka san wanga malami ka san wadda shike. Ko da jin wadda ka je wanga labari ka san je wanga malami kan nan akwai motsi. Domin wannan bai dace ba a babin hikima bai dace ba a babin adala. Lazim ne wanda duk aka ce an bashi an yaba masa to ya cancanci ya bane. To za mu ga Allah ta'ala duk lokacin da ya ɗaukaka darajar bawansa sai kaga ya sa shi a wani tattowar ba wanda ya ahala shi ya zuwa ga wannan yaba. Kun ga lokacin da Allah ta mun san cewa Allah ta'ala ya fifita wannan manzo sallallahu alaihi wasallam biblishin duk halittarsa amma haka kawai yayi ya ahala shi ne ga abin sai yana ce masa fasbir kama sabra ulul azmi minar rusul wala tastajil ka daure kamar yadda ulul azmi na manzanni su suka daddaure. Sannan kuma yana ce masa wala qad ahidna ila adama min qablu fa nasiya fa lam najid lahu azma. Adamu mun alƙawari gare shi mun masa amma sai ya manta sai ba mu sami azma ba don haka Adam ba a sa shi a ulul azmi. Wasu na ce ulul azmi shi da ne ya haddashi wasu na ce a biyar ne ban da shi. Kaga manzana ana sa shi a turban da za a kai shi matsayi ne da ya fi kowane. Ka a wani wuri kuma sai Allah ta'ala ya ce a sa an yaba a faka rabbuka maqaman mahmuda wa min al-layli fatahajjal lahu nafilatan lak a sa an yaba a faka rabbuka maqaman mahmuda da daddare kuma kai ta tahajjud wannan ƙarin farali gare ka. A sa a haƙƙin Allah tabbataccen abu ne haƙƙin wani ne don raja wajen wani ne mu muke fata bamu da ƙudura kanmu zartar da fatanmu amma Allah ta'ala ya yi fatan wani abu saboda a sa haƙƙin Allah ba fata ba ne don wani ke fata ba Allah ta'ala ba. Allah yana da iko kai mu muna da irada bamu da ƙudura shi ko yana da ƙudura da irada mu ina iya nufin abu amma bamu da iko sai mu iya yayinmu sai mu yadda za mu iya amma shi yana da iko kan komi saboda haka ko dai ce a sa an yi masa maqam mahmuda an san wannan maqam mahmud din shi zai kai amma sai ya ahala shi ina gaya mu sai ya ahala shi ga wannan. Sannan kuma ya zo a hadisi cewa ainihin maqam mahmud din nan mutum ɗaya rak ne zai hau wannan maqam gobe kiyama Allah zai ɗaga wani bawansa kwara ɗaya rak a kai shi maqam mahmud shi kadai zai kai maqam mahmud. To kuma a tawadun manzo Allah sai ce yana fata ya zama shine a taimaka masa da addu'a
tabbas shi in ne amma kaga mene kawai ne tun halitta ne ko ko cancanta ne yawa an hala shi ne da wannan har a ce a yaba mashi a ce ya kai wannan matsayin a ce yau ya kai makamar mamu sai akai saboda kaza saboda kaza saboda kaza wannan ababin in kaga kaga akwai hikima a ciki akwai ma'ana a ciki na cewa kaga a ce daraja din nan wannan manzan ya cancanta ne da ya kaga Allah ta'ala yana yaban manzani dangane da annabi ayyubu yana cewa inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab to idan yau a ce ma ayyub sabir alhali bai sabar ba sai da aka jarrabce shi akan me ake ma sabar ita kanta ma aljanna ladan me daren dauriya ne mala'iku za su shiga musu na ce musu salamun alaikum bima sabartum wa ni'ma uqba dar aljanna ladan dauriya ne za a shiga aljanna wanda ya shiga aljanna ya shiga ne saboda ya daure saboda ga mala'iku za su cewa salamun alaikum bima sabartum to sabar din nan ana yin shi ne sai akan bala'o'i sai akan bala'o'i fasbir kama sabar ulul azm akan duk ulul azm su san da wani ne an jarrace su ne da bala'o'i har ma akwai hadisi manzo sallallahu alaihi wa alihi da yake cewa manyan manyan darajoji suna tare da manyan manyan bala'o'i duk lokacin da bala'i ya tsanani daraja za ta girma jarabawa wanda aka yi masai da zahara wanda ya halata da wannan babban matsayi shine mutane suka jahilta amma sun yadda tana da matsayi wato suna kokari su nuna mana ba hikima a cikin matsayi eh mana aka ce ga mutum yana da matsayi amma ba abin da ya hala shi ga matsayi kaga ba hikima kenan an bashi ne kawai kenan suna da ruwaya yanzu tambayi duk littattafan ahlus sunna wal jama'a tattara suka duba dangane da sayyidina zahara zaka ji an ce ita ce sayyidatun sa'il alami kace in kace sayyidatun sa'il alami na'am akwai muhawala daga banu umayya da suka yi kokarin su kawar da wannan cewa sayyidatun sa'il alami ne maryam ce amma littattafan ahlus sunna wal jama'a gaba ɗaya ittifaqi akan cewa sayyida fatima ta zahara ta bi kowace mace ta bi kowace mace ya ce sayyidatun sa'il alami kuma suna da ruwayan take cewa ainihin ita ce kuma sayyidati nisa'i hadhihi al-umma kuma ita ce sayyidati nisa'i ahli al-janna duk akwai ruwayoyi akan wannan na ahli sunna to duk da abu duk abin ɗaya ne in ta zama sayyidatun nisa'i hadhihi al-umma ta zama sayyidatun nisa'i al-alamin automatically tunda ainihin Allah ta'ala cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas in ta zama wadda ta zama sayyidatun nisa'i khayru umma ta zama sayyidatun nisa'i kullul umma kuma tunda kuma ainihin wannan daraja ce da Allah ya ba bayan Allah nan duniya to in aka je aljanna kuma kadhalik in aka ce sayyidatul nisa'il janna ahlul janna ma duk ɗaya ne da sayyidatul nisa'il ahlul janna da sayyidatul nisa'il hadhihi umma da sayyidatul nisa'il alamin duk abu ɗaya ne to me ya ahala sayyida zahra ga wannan matsayi alhali in maka duba tarihi ba ta yi tsawon rai ba dududu shekarunta ba su kai 20 ba a duniya shekarunta kamar 18 ne zuwa 20 a duniya gaba ɗaya ya kake to me a halata sai suka ce saboda ita 'yar manzo Allah ce sai su aiko akwai 'ya'yan annabawa
ƴaƴan annabawa duk su ma suna samun irin waɗannan darajojin ne. Me yasa dan annabi Nuhu bai tsira a jirgin ruwan ubansa ba? Wasu suka tsira a jirgin ruwan, shi ko ya halaka? Ko gaya mini, aikinsa ne ko jininsa? To idan abin jini ne ake bi, shi ma ba dan annabi ba ne? To jini ne yasa sai da Zahra ta sami matsayinta? Koko an ahalata da aiki? In an ahalata da aiki, wani aiki? Alhali alhattattun mutane ko a bakunansu ne ba su san komai game da Sayyida Zahra ba, sai niƙa da daka, da yake nan suna niƙa da daka. Ita tana niƙa har hannunta ya yi kanta, ta kwaɓa ƙullu ta toya waina. Shi ne ma har aiki ya mata yawa, ainihin sai manzo Allah, sai Amirul Mu'minin ya ga waɗansu bayi an kawo manzo Allah, ya ce to ko za ki je ki roƙa ne? Sai ta je ta roƙa, ta je tana jin nauyi. Daga baya dai da ta roƙa, sai annabi ce ya ba ta tasbihi ne, ce ta daure ta ci gaba da aiki. To lallai kam aiki ana iya samun daraja da shi, amma inda wannan ne, ina ganin lallai mai dakau za ta bi ta. In aka sami wata mai dakau a ƙasar Hausa, za ta bi ta. In dai a ci ɓan aikin gida ne ya sa wannan daraja. Kai yanzu in ka ji jarabawan Ayyubu da aka ce masa inna wajadnahu sabira, ka ji sabr ɗin da ya wanda Allah ta'ala ya yi ma arziki, yalwan arziki. Shekara 40 ba mai dukiyansa a garin, ga shi da 'ya'ya, sai aka raba shi da dukiya, aka raba shi da 'ya'yan awwalan. A dukiya aka fara raba shi da shi, aka raba shi da dukiya awwalan. A jere aka ce ainihin yana zaune kawai sai ga mai kiwon raƙumansa. Ya ce duk raƙuma masifa ta same su, duk gaba ɗaya ba raƙumi ko ɗaya, har da masu kiwon shi kaɗai ya tsira. Sai aka ga ya sujudu shukuru, ya ce Allah ne ya bani kuma ya karɓi. Sai kuma ya gama wannan, sai ga mai kiwon shanu ya zo da wannan labari, shi ma ce sujudu ya gode, ya ce Allah ya bani shi ya karɓi. Mai kiwon awaki haka nan, masu kaza, duk dukiyoyi, masu gonaki su ma kaza, masifofi duk dukiyan ya ƙare. Sannan kuma aka ce babban ɗansa ya kira ƙanninsa, suka zo ana biki, sai bene ya furɗa masu, duk gaba ɗaya suka mutu, da 'ya'ya da jikoki da matansu, duk gaba ɗaya suka, duk gaba ɗaya. Sai ya zama yanzu ba ya da kowa. Aka ce sai ya ci gaba da ibada, ya ce Allah ya ba shi ya ɗauki, ya karɓi. To sai kuma Allah ya sa masa ciwo a jikinsa, ya fara ciwo, har matansa tana cewa to kai wannan irin wahala ka tsince. To ai sai yana ce mata, ai mun ji daɗi shekara 40, kuma Allah yana da haƙƙin ya sa mana wahala shekara 40. Ka ce shekara 18 yana ciwo, ba fatan jikin shi ba inda ba ya ciwo, amma bai taɓa buɗe bakinsa ya roƙi Allah ya warkar da shi. Sai da ya ga abin ya taɓi mutunci na iyalinsa, sannan ya ce to ni masaniyar shaitanu bin nisfin wa'azam. Sannan aka warkar da shi, aka dawo masa da iyalansa da dukiyansa, aka haɗa nunkawa. Sannan Allah ya bi shi ina wajen na husadar. Ka lura yanzu da kawai haka kawai ne sai aka ce sabir ne kawai, amma baka ji sabar ɗin ba, ai zai zama ba ma'ana ko? Yawwa. To sayyidatu nisa'il alami min al-khalq ajma'i, sayyidatu nisa'i ahlil janna, sayyidatu nisa'i hadhil umma khair ummatin ukhrijat lin-nas. To me tai don Allah daka da niƙa shi zai zama shi ne wannan?
kaga an jarabce ta kenan da jarabawa ya zama da wannan jarabawan ta kai wannan matsayi to jarabawan Sayyida Zahra wanda a wa'ansu baitoti na waƙoƙin take cewa an jarabce ta jarabawoyin jarabawan da inda yinnai aka sama za su juya su zama darare wato musibar da aka samu ta da an samu yini mai haske da ya koma dare an ce tun bayan wafatin babanta hayya zuwa nata wafatin wanda mu yanzu muke ijajensa wanda a ruwaya an ce kwana 75 a wani ruwaya 95 don haka ma bayan kwana 20 za mu sake wani zama cikin irin wannan amma wannan za mu kwana 3 domin 75 ana ganin tun da ba wani tantama dangane da wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa 28 ne ga watan safar saboda haka in aka kida 75 zai faɗo 13 ko 14 ko 15 dalili saboda wata na iya cika ko yana kusa wata wafatin manzo Allah safar kwana 29 ko 30 rabiul awwal 29 ko 30 rabi'u thani ko 29 ko 30 to sai ai ka kaddara kowanne sai ka sa 23 ko 13 ko 14 ko 13 ko 14 ko 15 kaga ɗayansu dai lokacin wafatin ta jazama ko ya watannin baya suka kasance ko duk nukusan suka yi yau kenan in wani ya yi nukusan ɗaya ya cika gobe kenan in duk sun cika jibi ke no kaga shi ke nan shi ne sa wani ake a daidai wannan lokaci to duk wa'annan kwanakin wanda yake ko 75 ko 95 an ce kuka take ba ƙaƙƙauta kullum kabarin babansa take babanta take zuwa ta yi ta kuka har kukan ya dami mutane manyan mutane mutanen Madina suka ce kukan bai aishi zuwa kan suka je suka sami mijinta suka ce to kukan fa so ta ya ishe su yanzu ta zaɓi lokacin da za ta kukan ko dai ta zaɓa da daddare ta bar musu rana ko kuma su ta yi da rana su bar musu dare su huta a zaɓi ɗaya ya ce to al'amuran ai ba ni ne ba ku je ku tami ita mai kukan aka tambaye ta ce wallahi ba ta fara fasa kukan nan sai ta ga babanta sai ta haɗu da babanta haka ta wuce tana wannan kukan to ko da kuka kwana 75 mal a jere kukan da ya dami mutanen gari har suka ce wannan kukan ya ishe su a yi masa rangwame in za ta yi da rana sai su je su hidimominsu suna ta kukan ta yi ta kukanta da rana da daddare sa huta in kuma da daddare za ta riƙa yi sasin cewa sai su ko da in ba su ji ko da rana sa yi bacci wato wanda yake nufin kenan ba su kuni kukan ya dami mutanen gari har ku hawaye na adadin kwanaki sai zama ita musibar da ya same ta ba ainihin an ƙi a faɗa na abin nan bahaushe yakan ce a daki mutum a hana shi kuka to abin da aka yi ke wannan al'umma sai aka jarfashe ta wata babban masifa na cewa ka faɗa ma bala'i saboda waɗanda suka sababa wannan masifa ta Sayyida Zahra su ne aka zo aka ce su ne addinin musulunci sai zama dole sai aka yi shiru saboda haka abin ya zama baƙo to amma mu koma masu cewa san ba haka nan ba ne bai taɓa aukuwa ba mu ce a zo a duba mana a zo a duba da ruwaya da hankali za ka ga abubuwa sun fara bayyana wani kafin ka kawo mashi ruwaya zai istigbari da nansa ɗan da nan ce ba haka ba ne shi bai taɓa ji ba ce to ka ji kaza wanda shi ya ji ɗin ya saba haka ne ya ji to sai a ce to me sai zama kan
sai shu to sai fara tunani daga cikin wayannan abubuwan da ya nuna akwai walakin akwai batun wafatinta ya ya kasance a ina aka bizne ta dauko littattafan mutane ka gani za ka ga sun sami sabani daban-daban takamaiman ina aka bizne ta ba su sani ba kun ba wanda ya sani to ya za a yi zama kan waye mata sallah shi ma sai ka ga wasu ce wakila fulan wakila fulan ka ce a wannan suna ma da ruwaya kan cewa ainihin mai gidanta ne mata sallah ya bizne ta da safe suka zo suka ce ina take su yi mata sallah aka ce a riga an yi suka ce zai za su tono ta don su yi mata sallah har aka ci sun je sun baki suna neman su tattona kaburbura a nan ne aka ce Amir Muni ya zaro takobi ya ce kuna motsa dutse guda a kan duwatsun kaburbura zan ce kan da jini nan kwaka sai suka zuwa a guji suka ci ya fusata shi dadu ya shiru amma sun san kuma lalle gaba ɗaya zai iya shekar da jini nan sosai suka ci ka iya sai gudu ba su tsaga ba wai za su fi kotu su yi mata sallah wani abin da na karanta mana nan dangane da abin da Ibn Abul Hadid al-Mu'tazili duk na san su wasu kan ce su ba su yarda shi sunni ba ne amma sunni ne ko su yarda ko kar su yarda yanzu ma ainihin Misr suna yayin littattafan Mu'tazilawa dalili suna ganin cewa ana koyar ma Shi'a kan Shi'a na da amsuwa ga tambayoyi da dama da mutum zai fito da tambaya a shafa duk sunna ba su yi ansa mashi ba sai ga Shi'a za su ansa mashi to suna gudun wannan zai kusa komawa ga Shi'a sai suna binciko littattafan Mu'tazilawa suna bugawa suna yadawa domin akwai amsuwa da yawan gaske ga tambayoyi da dama an ba duka ba to a cikin Ibn Abul Hadid a cikin yace abinda suka yi masayida zahara ba shi ya kamata su yi mata ba shi ya kamata su yi mata saboda kamata ya yi su girma mata to amma sai ya ce amma ba za mu iya sanin dalilin da ya sa suka yi wannan aiki ba watakila su sun hango wani abu ne wanda mu iya hango abu amma na karanta na ce ha ba wa Ibn Abul Hadi ya za ka ce haka nan ai su sun faɗi dalilin sun faɗi abin da suka hango menene kake ne maka kare su alhali sosan ga sun faɗi dalilin ba sun ɓoye akwai kuma wani malamin sunna da wani ana karatu almajiran suka tambaye suka ce to ya za a yi a yi raddin shaidan sayyida siddiqa wanda har ana mata kinaya da siddiqa siddiqatul kubra wanda har a ruwayan Aisha ummul mu'minin take cewa ban taɓa ganin mai gaskiya ba kamar Fatima baya ga babanta wannan ruwayan Aisha ban taɓa ganin mai gaskiya ba kamar Fatima baya ga babanta to me yasa ta kawo shai ta yi magana aka ce mata ba gaskiya ta faɗa ba aka ce ina shaidanki ma'ana sai ki kawo shaida don mutum gaskiya ne ta ce mai gidanta aka ce ai mijinki ne zai nuna son kai ta ce Hassan da Hussein aka ce yayanki ne har ya zama a fi ƙihun ama wai ba a karɓar shaida miji ga matarsa haka yaya ga uwansa wanda kuma shi ne wannan shi ne hujja daga nan suka samu fi ƙihun nasu
to sai kuma abin al'ajabi sai aka ce to ga Ummu Aiman, Ummu Aiman wata dattijuwa wadda ta kasance a da can ita baiwar Abu Talib ne, baiwar Abu Talib ce kai zance, kuma lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana hannunsa yana yaro ita take kula da shi, ko ta girme shi ba da wani nisa ne sosai, zai kasance yana yaro karami ita kuma tana budurwa, kila yana kamar dan shekara 8 da ya koma hannun babansa, to lokacin ita kuma bata kai 20 ba, kila shekarunta 15 zuwa 16, to ita take dai kula da shi, ita take kai mishi abinci, tai masa wannan tai masa wannan, saboda haka bayan kuma daga bashi Abu Talib bashi ita, saboda haka ta kasance tare da shi har hijira ma tana cikin qawafilul fawati, kuma ta wanzu bayan manzo Allah, to sai ita ma aka zo da ita tana cikin iyalan gidan Annabi, ita Ummu Aiman sai aka ce tace lalle wannan gonan fadak lalle manzo Allah ya ba sayyida Fatima, lalle ya bata, sai aka ce to ai ita bakar fata ce, la tahkil arab arabiya, la tahkil arabiya, hiya launuha aswan la tahkil arabiya, wannan aka suka faɗa, ko launi yana ni na tabbatar tafi wane da wane iya larabci, tun kafin a haife su take larabci, ko da ku me launin ta shi launi shine hikaya, aka ce wai ita annaha launuha aswan la tahkil arabiya, aka ce ai fatan ta baki ne bata iya larabci ba, saboda haka sai aka ce ba karshe da ta, to kowane hali dai ba ka, saboda haka aka yi wurgi da sai shaidar sai da zahar, to wani ana karatu ne sai wani yi shi malami ce kafa ta malami ya sa wannan aiki ne haka, sai malam ya dan murmushi ya ce ai dole ne ai haka, ya ce idan aka tabbatar da cewa ita mai gaskiya ce aka bata gaskiyanta a kan fadak, to in kuma ta zo ta sake ka ballo wani gaskiyan ba ta ce ai matsayin namijinta ne ya ra'ayi, kaga dole a kareta ta, dole aka ce ita makaryaciya ce, e mana in ba ka ba tunda za a gaskata ta akan wani bangare ne a kareta a wani abu, to kaga sai zama in muka dawo to daga cikin abubuwan da za mu ce to me ya janyo al'amarin ya zama da wannan, me yasa daga cikin yana cikin abin da har yanzu al'amarin fadak har yanzu bai rabu da su ba, don ba za hanya guda za su kauce mu wannan shine a daina magana, a daina magana, domin sun san cewa aka yi maganan za a dago a zuwa, me yasa ba za a yi maganan ba, saboda in ka duba ka zuwa da maganan fadak zai ka rasa za ka yi da maganan, ka ce haka ya auku, to kashi da ka gani a littafin ku ne ko ka rubuta, to ka san aka ce ta yi magana aka ce ba gaskiya ba ce, ta kawo shaida aka ce shaida aka ce ba za a karɓi shaidar wannan ba, ta sake kawo wannan aka ce ban da wannan, ta kawo wannan ƙarshe ma har da wata ma aka ce saboda launin ta baki ne ba za a karɓi shaida ba, ni ban san abin da yasa a fiqhun amma ba ake ba rubuta cewa bakin mutum baya shaida ba, tunda sun ce miji baya shaida ga matarsa da wannan hujjan ne, kuma yaya ba su shaida ga uwansu da wannan hujjan ne, ga iyayensu ma suka ce, to ya kamata su ce kuma baƙin mutum baya shaida, saboda kaga wannan automatically duk baƙi ba adali ne ba, duk baƙi fasiki ke, eh mana ya kamata da wannan a fitar da wani sabon fiqhu ba a karɓan shaidan baƙin mutum, tunda an yi raddin shaidan Ummu Aiman saboda fatan ta baki, to na san ko wanda duk ya ji wannan zai istigabi cewa to ko dai da wani abu da ake boyewa ne, to ka sa akwai magana ke kaga da walakin ke kaga muka ce ma wai ina aka business sai da Fatima ta Zahra ba wanda ya sani, to da walakin ya aka yi mutum fa daga a da ba san shi, to kaga da walakin
to me yasa tace kada wani da wani su zo su yi mata sallah? Ibn Taymiyyah ya ansa yace ta jahilci, haka ya rubuta a littafinsa Minhaj Sunnah An-Nabawiyyah, haka yake ce ko Nawawiyyah ne ban sani ba, kumbula kumbulatun Nawawiyyah. Yace ta jahilci ladan mafi yawan mutane su yi masu yawa su yi mutum sallah. Shi yasa ta ce kar a yadda wayannan mutanen su yi mata sallah, haka ya rubuta littafinsa. To fadak bai wuce ba, yana farautonsu har sai da ta kai ma aka ce Umar bin Abdulaziz ya ce ina ƴan Fatima ga gonan mahaifiyarku, daga baya kuma suka sake kwacewa. Wani abu kuma shine ruwaya. To wai me yasa ita ba ta da hadisi ne, alhali kuma tun tana Makka akan jima babanta ciwo ya dawo gida har ta wanke masa, kuma suna da ruwaya akan hakan. Saboda haka ta zauna da babanta a Makka, ya hijira tare da ita, ko da shi ma sun rufe sun murguɗa tarihi ta cewa dai da wani katabin mutum wai manzo Allah ya aka yi shiga Madina inda aka yi waƙan Dar al-Badr aina izu ya shiga ne da shi da wani, amma suna yin hoto haka nan da wani har raƙuma biyu da na wani da na annabi da na wani. Alhali san ba haka bane, san annabi bai shiga Madina da wani ba. Yaya da zango ne a Quba, kuma yana nan a ruwayansu a nan aka yi juma'an farko. Ashe an ina tsaye Quba ina Madina, ya za a ce an ce an gano gashi can ya shigo alhali ya yi kwanaki a Quba, sai dai in zuwa Quba ne ya da zango a Quba. Ya jira Amirul Mu'minin da iyalansa Kawafirul Fawatim, daga cikinsu akwai Fatima ƴarsa da Fatima ƴar binta Asad ƴar uwar Amirul Mu'minin da kuma Fatima binta Hamza da kuma ita Ummu Aiman ɗin tana cikinsu da kuma jagoransu Amirul Mu'minin wanda ya zo da su. To da shi ya shiga da su sun shiga Madina ranar ɗan Al-Badr alayhi. To kaga ta kasance tare da babanta har ta yi jira tare da shi, ta shiga Madina tare da shi, ta rayu tare da shi, amma ba ta ji komi ba wajen babanta, kuma ba a ji komi wajenta ba. Wallahi su ce ai ba ta daɗe bayan babanta ba ne. To ko da ba ta daɗe ba, waɗansu na kusa da ita ba su ji wani abu da ba daga gare ta, kamar ita Ummu Aiman ɗin ai ta daɗe bayan annabi. An ce su wani da wani sukan je su gaishe ta, ko? To da tun ta zauna da sai da Zahra ita ba ta ji komi ba, ta ce ta ji wajen babanta. Ba ruwayan sai da Zahra. Hatta a littafin da ake ce mashi Asahul Kutub ba'da al-Qur'an, to ba ruwayan ta ko kwara ɗaya. Wannan abin da ya kamata mutum ya tsani kenan. To ita ba ta ci komai ba ne wajen babanta? To ƴaƴanta kuma ba su ji mamansu ta ce kaza ba ne? Dun Hassan da Hussein ai sun girma, abubuwan nan da yake na zaune sosai tun shekarun jiya nake tattafiya, ƙababuwa na sun kumbura. Ina zuwa Mashhad da dawowa da Qum, kuma haka nan jirgi bayan jirgi, kaɗan mu wuce mu rasa jirgi a Doha, muna zuwa muna shiga aka rufe ƙofa garam muka taso, muna isuwa Lagos shi ma muka kusa rasa na Lagos, muna shiga aka rufe ƙofa garam
to haka nan muka yi ta ta yi ba tsayawa ne. To ai Hassan da Husainu sun girma, shi Imam Hassan ya kai shekara 50 da wani abu, shi Imam Husain ya kai 50 da wani abu zan ce gab da 60, shi kuma ɗan uwansa ya kai gab da 50. To kuma ai Amirul Mu'minin mai gidanta ya rayu bayanta shekara kusan 30, kuma 'ya'yan nan nata duk sun bayan Amirul Mu'minin da shekara kuma 10 wafatin Imam Hassan, bayan kunan kuma da shekara kamar 20 wafatin Imam Husain. To su kuma ba su ji komi ba ne wajen mamansu, kuma sai da Zainabul Kubra ita kuma ta rayu bayan Hassan da Husain, ita ba ta ji komi ba ne wajen mahaifiyarta. In ku ita sai da Zainabul Kubra ko in ka ce mata tabar koda ka ɓata bakinka, don ruwayan fadakiya ita ta ruwaito da huduban mahaifiyarta shekarar ta shida lokacin, duk abinda mahaifiyarta ta faɗa gaba ɗaya ta naɗa ta faɗa. To ai ita ta rayu. To ina kaga kenan ba za a rasa ruwayan sai da Fatima ta Zahra ba kenan ko? Ko da daga wajen Fudda ainihin Kuyangatta ko Ulmu Aiman, wannan dai tijuwan da take tun ta ga Annabi tun yana yaro, ta kuma ga har wafatinsa ta zarayu bayan wafatinsa, ko kuma 'ya'yanta ko makwabta, duk a rasa duk ruwaya ɗinta. To shi ma kaga mahallin walakin ne, me yasa ba ta da hadisi? Kaga hankali ya kamata ce to ya kai haka ne, to kaga wani area na walakin ke ne. Saboda mene dole ya zama ba ta hadisi da hadisi mana, domin in aka faɗo hadisin ai an su uwa za su ɗago. To shi ko magance abu da nuna cewa ba da business shi, da cewa a daina kallon shi kar a faɗe shi, to guje ma gaskiya ba shi ne ba maganinta. Kamar mutum ne ya ɗoɗana ma nakiya, ba nakiyan da ake fasa dutse, ya ɗoɗana masa wuta sai ya sa masa matashi ya zauna da shi, ya zauna lafiya. Har wutan ta kai nan ka ji daram. To ainihin bizna gaskiya ba mafita ba ne, dunya tana da ƙoƙarin da aka yi a ce to ai shiru a daina maganar Sayyida Fatima kar a faɗa, don an faɗa za a ɗago da abubuwa, to fa ba magani ba ne, don ya bar mu da walakin wannan maga walakin da ka ce to kai me yasa ba ta da hadisi? Malam ya sa rashi ai ta mutu da wurin bayan manzo Allah ta rutu. To 'ya'yanta ba su ji komai ba wajenta? Su sun mutu da wuri ne su ma? Ba su ji komai ba kenan lokacin wajen uwarsu kenan ko? Kila sun ji. To ba su faɗa ba ne? Kai da waya bai zama ba su faɗa ba. To kila ba a rubuta faɗi gai gaskiya an ƙi a faɗa ne. An ƙi a faɗa ne. To me yasa aka ƙi a faɗa? Tseren da ka ga hadisan Sayyida Zahra za ka san cewa dole ne ko su ɓoye. Domin da hadisan Sayyida Zahra ba ka bukatan hadisan su wance da wance. Don ta fi su kusa da Annabi. Don ita ɓangaren jikin Annabi ne. Me yasa ba san inda aka bizne ta ba,
shi ma kowa sai maka shiru kaga ashe da walakin a rasuwanta ke ko ka sai ya kamata duk a san rasuwanta kuma duk ya zama wani abu ne karar an san shi jama'a za su haɗu ko da ma matsayinta fahaz kawai yar manzo Allah ce fahaz abin da ke cewa ita sayyida zahara matsayinta ya wuce yar manzo Allah kawai tana da wani matsayi ne na musamman kuma akwai abin da ya halata ga wannan daga cikin yunkurin da suka yi ta kokarin sunan suka aka ita ce kawai sunanta diya kawai ta annabi shi kenan an gama don haka ne ma suka ce akwai wasu diyoyin ma in amirul mu'minin ya aure daya to wani ma biyu ma ya aure har ma wai annabi ya ce da yana da ta uku ma da ya ba shi da ya zama zai sarasa ta alwa ba zanno rain ba zai da anwarun sarasa amma wani abin mamaki shi ne kuma ba su faɗin komai game da waɗannan su illa iyaka kawai sai an yi su an gama amma sai da zahara ta ƙi bizinuwa musu to wannan wannan hujjar hankali ke nan sai ka fita tunani to in aka zo aka tono ruwaya ka gwama da hankalinka misali me yasa ba ta da hadisi sai kowa ya shiru kuma ba zai yi zama ba ta da hadisi ba ko to ran da aka zo aka ɗago hadisanta ka gani za ka ce yanzu na gano dalilin da yasa aka rufe dauki alal misali akwai wani ruwayan hadisanta da na gani ta ruwaito don gane da kiran sallah da isnadi an wani daga sayyida Fatima az-Zahra ta ce yayin da aka yi mi'raji da mahaifina da ya je saman bakwai sidrat muntaha sai ya ji kiran sallah sai ya ji ana biuɗanta shi ne ya ji kuma ana ifradin iqama ko da ke wannan ifradin wasu suna fahimtar shi kamar ana yi kwara ɗaiɗaya ne ma'anarsa yi ifradi shi in ka ce kamar in ka ce ashhadu an la ilaha illallah kai shi ka ce ashhadu an la ilaha illallah ka biyu ɗanta in ka ce ashhadu an la ilaha illallah ka gwama allahu akbar allahu akbar ka gwama allahu akbar ka raba ka biyu ɗanta ma'anarsa kenan ba yana nufin ana cewa irin na mazhaban malikiya ne ba allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah muhammadu rasul hayya ala salah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala falah karkamar sara wai suna karkamar sara sau biyu sauran kuma ifradi to ifradi ba yana da biyu ɗantawa ne amma a gwame sai mai shi ifradi to sai aka samu ruwaya wajenta cewa kiran sallah da manzo Allah ya yi mi'raji ya ji ana yi a sidratul muntaha sai ji kiran sallah ya ji iqama to ka san ka kwatanta wannan da cewa ainihin da aka gina masallaci ne a madina aka yi mitin annabi ya ce to gashi mun gina masallaci ya za mu kira mutane zuwa ga sallah annabi yana neman shawara ne annabi Allah ta'ala bai ce dinuhum shura bainahum ba ya ce amruhum ne amruhum ma'ana tafi da mulki shi ne amur ana tafi da mulki amurhum shura ma'anan mai ma'anan amur ana ko gaya mini mai na faɗa yanzu yau tafi da mulki gudanar da mulki ba al'amari ne da mutum yake yi shi kaɗai yake tafi da shi ba shura ne shi ne ma'ana ma'anan amurhum shura bai nahu amma bai ce dinuhum shura bai nahu addinuhum wahayi ne ba suna tattaunawa ne su ce raka'a nawa za a yi ba kamar yadda musulmi mutul kazzab aka ce ya kira mutane ya ce to nawa ne za a sa sallah aka ce shi dai muhammadu dai biyar ne ya ce ya cika yawa nasa
yace suka ce ya nabi Allah to ai uku ki nace uskut an do hay yanzu awai sai yace to sai an jaru halakum ithnai to kaga shi addinin ma yana tattaunawa ne yana da yan rahoto in sun ji annabi sai zo su gaya mishi sai ai an saukar da suratul fil shi ma sai ce ai shi ma an saukar masa da nasu fil alfil fil wa ma adraka mal fil lahu jismun kabir wa hurduman tawil wa kaza wa kaza shi ma yaji wannan sura kuma ya to shine dinuhu shura bai rubu kenan amma addinin Allah ya za a yi kiran sallah ai mishi shawara har rako in rako adado na kawai shawara akai ko an yi wahayi ne wa'azumin ramadan shawara akai koko an saukar ne addini ana saukar da shi ne ba shi ne ma'anar ba ce dinin ku shura bai rumu amruhum tafi da gwamnati gudanar da gwamnati ba doka ba hukunci ba in za ku gudanar da abu mai maslaha to shi ne ake shawara a babin maslaha ba a babin shari'a ba shari'a ba mahallin shawara ba ba mata shawara umarni ne bi za ka yi ko ka butulce ɗaya ka zaɓi ɗaya ko ka bi ko kar ka bi amma ba ka da iko ka ci kana da shawara kana da shawara me yasa Allah ya sa a riƙa sallah ka za ka ka da shawaranka ba wa ki ba ka da shawaranka a nan ba bukata to shi kenan dai to ka kun ga kenan in kun karanta da wanda aka yi shawara wani ce ya ce to a hura ƙaho ya ce a yahudu ƙaho suke hura to a yi gwarje ya ce ai kuma kirista kuma gwarje suke nasara suna gwarje shi to ya kenan sai aka tashi ba a tsaye da matsaya ba da daddare kawai sai wani ya mafarki ya ce ya siyo gwarje a kasuwa sai wani ya tambaye shi me za ka yi da gwarje a mafarki ba sai ce ai zan riƙa karkaɗa ma mutane ne gwarje shi ne ƙararrawa irin wanda ake a coci garan a zo a yi sallah sai ya ce zan karkaɗa mutane su ce ba in koya maka abin da ya fi alheri daga wannan ya ce mene sai ya mishi kiran sallah da safe ya zo ya ga manzo Allah ya ce ga abin da ya ce koya ma Bilal ta ce ka kira yana ma Bilal yana kira kawai wani ya zo yana jan rigansa ya ce na rantse da wanda ya aiko daga gaskiya neman na irin wannan farkin sai dai wancan ya riga da faɗa ne ko ya aka yi san ayi mafarki ne shi ya je ko riga ma bai sa ba yana janta bai sani ba to ka gani kwatanta wannan in aka ce maka wahayi ne sai da zahara ga ta ce babanta ne ya ji kiran sallah a sama gashi kuma yadda ya ji ake kiran sallah ga yadda ake iqama din ka ruwaito wannan alhali kuma wancan ruwaya sahihi ya ce shawara aka yi wanne za ka ɗauka kenan na sai da zahara ko kuma na a sahur ke kutubul musannafa sahihi ya ce shawara aka yi sai da zahara ta ce an aiko shi an ji ne a sama wanne ne abin ɗauka to kaga an ɗauki wannan wancan me za a yi masa to kaga ni kaga da ruwaye daban-daban na sai da zahara wanda in za a ɗauka dole a bankaɗar da abin da suka gina mutane a kai saboda haka dole a ce ba ta da ruwaya shi ne dalili ga wani kuma zulama ɗinta wanda ya ɗau ahala ta ga wannan babban daraja ta sha wahalar da ta daure ya zama dole shi ma su shiru saboda wanda suka zalunce ta su ne aka ce su ne addini to amma gaskiya fa ba za ta ba fa za a dinga rufe ta ba na'am mu mukan yi abin muna sakayawa saboda mene muna son mutane su sa hankalinsu da basirarsu amma wasu sukan fito su yi maganganu don su ji ka san wasu ke nufi ya yi wani to wala suna nufin wani ne la ilaha illallah yanzu wani ne zai kaza to sai ka ji su an ji a bakinsu na wani wawan gari aka je yana cewa wallahi abinda suke cewa an yi ma sai la zahara abinda suke cewa wa mata wallahi in ka ji wanda ya bata zaka tabbatar arni ne yayi wani ne ke faɗi to amma sai suka ce wani ne ce to ka ji ka gaya ma kai ka faɗi sunan zako kai ne aka ji a bakinka
amma zai ba mu ba wajensa aka ji dalili saboda tunda kai ka dauka addini ne wannan to dole ne ya zama sai mu sa maka hankali domin ka fahimta yau da yake lokaci ya dan kure mana yanzu insha Allah gode za mu zauna gobe da kuma jibi insha Allah jibi za mu yi nahjul balaga don shi ma karatu ne amma bayan nahjul balaga din sai mu dora wani abu dangane da saida ba har din da kuma da hayya zuwa dare insha Allah da wasu addu'o'i yanzu saboda ainihin ni na son ku ba ku gaji ba na son ku ba ku gaji amma muna da gajiya tare da mu saboda haka dole za mu dan takaita a daidai wannan lokaci ya zama na mun dan yi shimfiɗa insha Allah daidai gurgudu a wannan lokaci za mu kokari in dai yiwu makaranto ba'adin hadisan sayida ko musamman fadakiya wanda ya shafi wafatinta wanda a bara mun karanta a cikin jimada athaniya ne fadakiya za mu kuma karanto daidai gurgudu da kuma da waƙi'an abin da ya faru da ita bayan wafatin mahaifinta har ya zuwa nata wafati a gurguje da waɗannan kwanakin da kuma na masu zuwa insha Allah al'adi muna fata Allah ta'ala ya buɗe ainihin zukatanmu da ƙwaƙwalenmu da idanuwanmu da kunnuwanmu gajin gaskiya da fahimtar gaskiya da ganin gaskiya da jinta da fahimtarta kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon bi don fahimtar gaskiya wani abu ne daban bi kuma wani abu ne daban na farko dai ma ya zama kaji ɗin shi ma baiwa ne mun gode ma Allah ta'ala da ya sa ainihin al'amari bai zama rufe gare mu ba har ya za a ƙarewan wafatin muna fata Allah ta'ala ya samu a cikin jimlan waɗanda zai amfani da su wajen bayyanar da gaskiya da tabbatar da ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اطبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أبدتنا وأصل ذات بيننا وألب بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور واجعلنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفناه وما جهلناه يا رب فعلمناه وما علمتنا منه فحملناه وما قصرنا عنه فبلغناه وهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله suka dungumo ta kanas gidan ita sayyada suka zo ban san ba me suka zo dan su ga yawa yar manzo abin tausayi wayo shahadar sayyida zahara tace da su ba ku san ni ce fatima ba ashe ka Allah yake yarda sa yardar ta ko yaushe sannan yakan yi fushi idan na fusa ta kun ga ashe duk wanda ne wa fushi ya tabe aran karshe
sun ji bayaninta ma suka bar shin yashe abin tausayi wayo shahadar sayyida zahara na tausayawa maulati mazlumiya zahara marainiyar Allah da manzo yar gidan kubra an daura zaujinta bi aka ja shi kan kura an yanke sadarwar abinci da za ta bayyara ba ku kubugunta an bar su cikin fatara abin tausayi wayo shahadar sayyida zahara ga dukiya makar a baitul maliga kadara ga gonaki birjik ga kuma alfadak lura an kasa fidda hakinta an bar su cikin kwara duk wanda ke santa ko jin tausayin zara an yanke yin hulɗa shi ya zam abin kyara abin tausayi wayo shahadar sayyida zahara zahara uta ciyar jiya har ma ta kasa fita raɗaɗi na karyewar karkari a wazzarta su ma take zahara kun ciwon ya motsa ta duka na kyauran sai da sa ta barin janininta wannan larurar ce kai sanadin shahadarta abin tausayi wayo shahadar sayyida zahara صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضي صاحب الأسر والزمان أرواحنا له فداء تويو من شكرانا تبيو ناجاجا شهادة سيدة فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمي aje na yi dan shimfida dangane da ainihin abin da ya shafi shahada sayyida Fatima Zahra da ishara ga wani sabon da su ya sa mutun ya tunani sannan kuma nace insha Allah za mu karanto riwaya kuma wato baya ga abin da aka ji wanda zai isa tunani ya kamata kuma idan mutum ya ji kuma na ruwaya ce eh to kaga ashe dalili kenan an yi sabani dangane da ranaku din wallahi magana kan wannan ba sai na maimaita wannan ba dangane da cewa an yi sabani dangane da ranan shahadanta mafi nisan
lokaci da mutane suka ce shine wata shida mafi kusa kuma kwana 40 kusan ce bayan wafatin manzo Allah da wata shida da ya kasance nata wanda ya fi nisa ke wanda ya fi kusa kuma kwana 40 akwai ma 30 ashe akwai ma ruwayan 30 akwai 30 akwai 40 akwai 45 akwai 60 akwai 70 72 55 85 90 95 100 da 120 kwana kenan da wata hudu da mafi yawa na ce wata shida to akwai ma ruwayan an ce ma wata takwas sai dai wanda ya fi shara don haka akan yi akan tuna da wafafin tantam a wuraren kwanakin da fi suka fi shara na farko 40 din annabi 40 annabi ko da ma ba ranar ne ranar shahadanta ba ranar 40 din manzo Allah ne aka yi raya wannan sannan kuma wannan lokaci da muke rayawa shine aka fi 13 da 14 da 15 don su suka fi karfi a ruwaya din to kuma ba akan bar 95 a baya ba to kuma ma ba laifi duk lokacin da aka tuna da shahadan sai da zahara kamar yadda ake tuna shahadan danta Imam Hussein kusan a kowane lokaci don haka nan ne ma ainihin Husainiyyi suka bayyana ba lalle lokacin Ashura ba kowane irin lokaci ana tunawa da shahadan Imam Hussein dangane da cewa shahada ta yi koko ta rasu ne akwai abin da ya sanadiya na rasuwanta bayan jinya da ta yi na adadin waɗannan kwanaki wanda yake saboda haka ana iya cewa shahada ta yi daga ciki akwai ruwayoyi daban-daban akwai ruwaya daga Abul Hassan alaihi salam yana cewa inna Fatimatu Siddiqa shahida wanda shahida ɗin da ya ce wanda ya nuna cewa ainihin kalmar shahida ya nuna Fatima salawatullahi alaiha shahida ce kuma yana cikin abin da ya kai mahaddin tawatur kuma sanadiyan wannan shine yayin da suka kwacen khilafa kuma mafi yawan mutane suka yi musu mubaya suka aika ya zuwa amirul mu'mini na duniya ya halarto ya yi mubaya sai ya ƙi sai suka aika da wuta ko kuma ce wani mutum ya tafi da wuta duniya ƙona gidan da kuma iyalansa iyalan gidan a kansu suka nemi su shiga gidan da ƙarfin tsiya sai da Fatima ta hana su a ƙofa ta tsaya a ƙofa ta hana su saboda haka sai ya buga ƙofa ɗin da ƙarfi har ya buga ƙofan a cikinta wanda ya sa ainihin ƙashin awazansa ta ya kare don shi ƙofa ɗin irin na da akwai irin ƙusoshi da ake sawa wanda kusan na da tsawo ta ciki yake ta waje ba za ka gan shi ba sai dai kansa ta ci kuma ainihin yana da tsawo to irin wannan yana bayan kofa ɗin shi kuma ya danna da ƙarfi ya buga a wani ruwaya ma ya ce ya san waye a kofa ɗin don haka ma ya da ƙara dannawa da ƙarfi to ballantana ma mai wanda take kofan ta yi ƙara a yayin wannan tana ce ma yarinyanta fidda tana cewa ya fiddar adraki ne wa kar wallahi asqatu janini ya fiddar kiriske ni su daga sun sarayar da
sun sayar da tayina da ke ciki. Shi tayin da ke cikinta manzo Allah ya riga sa masa suna Muhsin. Da an haife shi da ana da Hassan da Hussein da Muhsin. To amma Muhsin an sarar da shi yana tayi tun bai isa haihuwa ba. Kuma sanadiyar laɓewanta a baki a bayan ƙofar da ta ga cewa lallai za daga suke su suna tun tana magana da su ta bayan shamaki suna sashi shi jagoran sai yana cewa to ke me yasa ke mace za ki zo kina magana shi mai gidan gina ke magana mana to ba ta tsammanin za su karya ƙofa ɗin bayan da suka cinna masa wuta sai kuma ta suka danna da don haka ko hijabi ba ta da shi. Ma'ana ainihin dun kariya sai ta laɓe a bayan ƙyaure. To kuma shi jagoransu ya buga ƙofan ya ji kuma ta yi ƙara ya ƙara bugawa ma da ƙarfi. To har ma ya ta yi maganar da ya daɗa fusata shi ta ce ya abati ya Rasulallah. Ma za nalta ƙimin ibn abi Quhafa wa ibn al-Khattab. Wanda ya sa a lokacin sai ya ƙara abin da ya kuma buga ƙofa ɗin. Wannan shigan ƙusa ɗin a ƙashin auzanta wanda ya kare ƙashin auzan ita ba ta ce ƙashin auzanta ya kare ba ta ce ma komi ba. Ta kasance duk kwanakin nan da ta yi tun bayan wafatin mahaifinta bayan wannan waƙiya ɗin ta kasance tana ciwo ne. Amma ba a san ba ta ɓambaci cewa ga abin da ke mata ciwo ba don haka ma ba a san cewa ƙashin auzanta ya kare ba sai yayin da amirul mu'mini ne ya zo yin mata wanka da ya kai hannunsa daidai nan sai sannan ya sami ƙashin kare don haka aka ce amirul mu'mini sai da ya miƙe wannan ruwayan ainihin fudda da umma aimano da suke wurin yayin da yake mata wanka sai miƙe ya sa fuskansa a bango ya fashe da kuka da sauti mai ƙarfi suka ce menene ke faru sai wallahi ashe sun karya mata ƙashin auzan saboda haka da ciwon da ta samu a yayin jin mata ciwon da suka yi na wannan lokaci shine ya zama sanadiyan rasuwanta wato ta yi jinyan wannan ciwo da suka ji mata ne duk waɗannan kwanaki baya ga baƙin ciki da kuma ciwon jiki kuma alamar majlisi a wani wuri yana cewa kar ta bayyana mina ruwayatul mustawfida al-mahfuza bil qara'in al-jaliya annahum rawa usayyida fatima az-zahra badarabuha bisiyab ala wajhiha wa ra'sa kuma rawayi ainihin ya bayyana a ruwayoyi daban-daban wanda suka kai haddin da za ka ce ruwayoyi masu yawa daban ga Mustafi da masu yawan gaske wanda kuma kiyayu da ƙara'in wato akwai wasu ruwayan in ma wannan ka ji shi ya ce kaza to wancan kuma ya gwa in aka gwama da shi ya ƙarfafa wannan magana wanda ya nuna cewa a sarari take cewa su waɗannan mutanen sun firgita rawwa'u sun birkita sayyida Fatima az-Zahra kai ma sun buge ta da tsumagiyoyi a fuskanta da kanta kuma sun dake ta da kuben takobi har ya zama sun mata miyaku kuma sun sara yadda tayinta ta yi ɓari sun sa ta yi ɓari to saboda kun ga ga duka a fuska da jiki da kai da jiki da tsumagiyoyi ga duka da kuben takobi wato takobi na cikin kubensa ba a zaro ba a daki mutum da shi ga kuma karya a waza wanda ya daki ƙusa ne ta bakin yanzu ko shakka ba ko ba a ga maka ban ma ƙyauren shi kuma ya daki ciki wanda ya sa taɓari nan take to kuma baya ga wannan duk ga kuma baƙin ciki
sau ko haka kawai ne wannan ya faru wato zai balanta ku ba kuma ga bakin ciki mai rasuwan babanta ga kuma abin da aka yi mata to in da suka haɗu ga barazana ka ko barazanan za a kona gida da ku har kuma a cinna wuta a koma ya isa mutum ya aini ko ya suma ko ya shiga wani hali ballanta na kuma har da hadda kare a waza da sarayar da jini da kuma duka da bola doli saboda haka taro su tana mai fishi da su harwala imam Musa bin Jafar alayhi salam a wani rawaya cewa inna Fatimata salamullahi alayha siddiqa ash-shahida as-siddiqatu ash-shahida don haka bata gushe ba tun bayan wafatin babanta tana fama da ciwo a kanta da jikinta da sassan jikinta daban-daban kirjinta da cikinta kuma tana mai kuka da idanuwanta kuma gata tana fama da kuna a zuciyanta saboda haka ta riƙa suma daga lokaci zuwa lokaci tana ce ma 'ya'yanta biyu Hassan da Husaini aina abukuma alladhi kana yukrimukuma wa yahmilukuma maratan ba'da marra ina babanku wanda yake girmama ku wanda yake rika daukan ku daga lokaci zuwa lokaci babanku nan take nufi tana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam aina abukuma alladhi kana ashaddu an-nasa shafaqatun alaykuma fala idukuma tashmiyani alal ardi wala tara wala arahu yaftahu hadha al-bab abada wala yahku yahmilukuma ala atiki kama lam yazal yaf'alu bikuma kuma ina babanku wanda yafi kowa tausayinku sannan kuma baya kyale ku fala yada kuma tamshiyani alal ard baya kyale ku kai tafiya a doron kasa wato yake in ya gan suna tafiya sai ya dauke su baban sa annabi tana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba na ganin shi yana buɗe wannan kofa din ba na ganin zai buɗe wannan kofa ya zo har abada kuma ba na ganin zai sake ɗaukan ku a kafadansa kamar yadda da yake aikata har abada jimada athaniya insha Allah za mu sake zama jimada athaniya zai kasance uku ga wata kenan ko uku ga wata eh wallahi wa'ansu abubuwa za mu kawo su a daidai lokacin wa'ansu kwanakin nan gaba insha Allah to na bayyana mana insha Allah daidai gurguro za mu kawo waɗansu ruwayoyi amma na kan ga lokaci na shirin ruwaya sai in ka kawo lokaci da ya ƙure ma ina ganin ruwaya kawai nawa za su shiga
sai kaga basu da yam dama basu shiga ba amma ya dai wadatar in na daje kai na ambata ma wanda on su ambata mana wa'an su abubuwan da mutane ba su musu su in kuma sun musu suna ido bayan da za su iya gani na farko cewan manzon rahama sallallahu alaihi wa ali ita ce farkon wanda za ta riske shi a cikin iyalan gidansa wanda aka ce ya faranta mata rai kuma ce amirul mu'minin bayan rasuwanta ya riƙa kuka yana cewa shi kukansa ba wani abu ya saki kuka ba illa yana kuka ne saboda mai yiwa ya tsawon rai bayan rasuwanta wato shi bakin ciki ne a wurin shi a ce ya ci gaba da rayuwa ya fi son a ce bayan ba ta ya zama shi ma ba shi ce yanzu kukan da nake shi ne ban san ko kila in daɗe ba to kuma dai kun san ya daɗe ɗin kuma ya daɗe yana fama da wannan bakin ciki dun ya shekara 30 bayan wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam har ma aka ce masa wani lokaci mai nisa ba za ka yi turi ba dun sun kasance adatar in gemunsu ya yi fari sukan tura shi sai suka ce mishi mai nisa ba za ka yi turi mana ba za ka tura gemunka ba alhali ya yi fari sai ce hinna da ake haka ake kiran shi ya ce hinna ai ado ne mu kuma muna cikin taziya muna azani wala Allah yana nufin tun bayan wafatin manzo Allah da wafatin sayyidina Zahra shi yana cikin taziya ne saboda haka ba lokaci ne na yin kawa ba na yin ado ba domin hinna wato ma'ana to rage mu ado ne ado kuma an ana murna ake shi ko yana cikin taziya ne to taziyan shekara 30 ba karamin taziya ba ne dun yi haka yi kukan cewa yana kukan cewa bai sani ba kila ya dade abin da ya saki kuka ke sannan bayan abin da ya gudana na gasbin khilafa mutanen madina sun fara taruwa bayan abin da kadun amirul mu'minin ya shagalta da shirin jana'izar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan mun sha fada a lokuta daban-daban amma duni wannan munasaba ma yana bukatar hafade shi duk da muna magana shahadan sayyida baharani bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam amirul mu'minin ya shagalta da shirin jana'izar sa duk manzo Allah ya riga ya wasiya cewa ba wanda zai masa wanka ya binci al'amarin wankansa sai Ali bin Abi Talib kuma duk wanda ya ga tsareshinsa zai makance to sai Ali bin Abi Talib alayhi salam ya tambaye shi to wa zai taimake ni wajen yin juya ka a yanda nake wanka sai ce Jibril zai taimaka maka don haka ya kasance yana zuba ruwa duk inda ya so ya zuba ruwa sai ga an juya masa daidai wurin ba tare da ya ga ana juya masa yadda yake da bukata a yayin da ake masa wanka din kuma su wasunsu suna waje ba suna cikin ɗakin da ake wankan ba to sai ɗaya daga cikinsu ya aiko cewa yana kiran ɗaya ya fito ya ce a wannan hali ya ce a ya ƙaya mashi labudda ne da ya fito ya sami shi ya ce masa ainihin ga ansar can sun haɗu a saƙifa suna neman su naɗa Sa'ad bin Ubada a matsayin khalifa saboda haka sai suka ranka su biyu a kan hanya suka abu na uku sakatariyarsu suka ranka ya su uku abinda ya gudana a saki ba ya gudana ba laraba na saki ba za mu yi ba yayin da amirul mu'minin yake ma manzo Allah wanka sai ji hargowa a masallaci sai kira ya fito ya ce musulman je ka masallaci ka ga me ke faruwa na ji ana hayaniya da ya dawo sai ya ce masa wai ai sun naɗa halifa ne gashi na man ya hau mumbari ana masa mubaya to bayan kammala jana'izar
manzo Allah wanda ruwaya sukan ce ainihin daidai ko aka yi masa sallah alhali ba haka bane an masa sallah su ne dai basu yi ba ba sunan lokacin da aka yi sallah suna tattaunawa batun shugabanci to bayan nan sai Amirul Mu'minin ya ce to zai shagalta da rubuta alqur'ani ya har ya dauki alƙawari ga kansa cewa ba zai sa riga ba in ba lokacin sallah har sai ya kammala rubuta alqur'ani daga bango zuwa bango saboda haka ba a ma gan shi ba har ya kwanakin da ya kammala alqur'ani ya rubuta alqur'ani din kuma alqur'ani ga alama da Ali bin Abi Talib ya rubuta ya hada da fassara ya hada da tafsiri don bayan ya ko Amish ko wace aya zai fadi inda ta sauka da abinda take nufi da akan me ta sauka sannan da wato ga alama da dubba yana akai saboda ya zama kada nan gaba ya zama aya din a canza mata ma'ana a ce tana nufin wani abu ne sabanin ma'ananta na asali don haka ne ma da ya kawo musu suka ce lalle ba alqur'ani shi ya dame su ba ya zo yi mu baya ne ko da suka ga duba suka ga abin da ya rubuta a cikin alqur'ani suka ga abin ya shafe suka ce to ba alqur'ani shi suke bukata ba sai zo dai mu baya ne ya ce in bai yi ba fa suka ce za mu kashe ka in kuwa kayan kwa za ku kashe bawan Allah dan uwan manzo Allah suka ce bawan Allah na amma dan uwan manzo Allah ba haka ba ne to lokacin ya koma ba su kalbin bayan shi da karfi ba sannan wanda ya fi shahara da dan su haka ya matsa kan cewa kar fa a kyale mutumin nan ya za a yi mishi mabaya halifan sai ce ya yi iya da shi tunda Fatimatu Zahra ta tare da shi matukan Fatima ta da shi ba abin da ya ce me za mu yi da al'amarin mata a kan mace ce to ya zai iya tunda da ya ce a kawo gudunmuwa domin mai ce muna zaune ne nuna yi magana nake ji nake cewa Ibn Abi Radin ya ce ba su san hikimin da ya sa su ba san dalilin sa suka yi gana ba su sun bada suka ce muna zaune ne a Madina kuma yanzu mutanen Madina ɗaya bayan ɗaya suna zuwa na tsallaye muke muku maganan cewa bayan an kammala jana'izan manzo Allah Amirul Mu'minin ya tsora sai da Fatimatu Zahra akan jaki da Hassan da Husaini yana yi rike da suna biye ya zaga da ita unguwa-unguwa na garin Madina bayan isha da yamma yana gaya musu ga haƙƙinsa wanda su kuma sun sani sai su yi shiru su ce lalle haka ne ne kamar yadda ka faɗi to amma mu riga mun miƙa hannu mu baya mu ga wannan mutumin saboda haka ba za mu iya warwarewa da dai kin faɗi wannan abin tun farko abin da kika faɗa to da mun yi sai ta ce to kuna abin da Abul Hasan ya shi ne daidai kuna ganin zai bar manzo Allah ne bai masa sutura ba ya je yana da gima da mutane akan shugabanci don haka ansar daga baya sai suka fara bakin cikin abin da suka aikata to ɗaiɗai kuɗinsu suna zamewa sai suna zuwa gidan Sayyida Zahra sai aka fara taruwa to kuma sai wannan suka ji tsoron cewa to lalle in ansar suka taru suka yawaita a gidan to za su zo su fitar da su za su zaro ta kuma su fitar da su a garin su fitar da ƙarfi kuma su kwace shugabanci su ba wanda yake shi ke da shi saboda haka suka ce to ya za su yi ce kawai in aka ra'ayi sake jama'a su yawa in suka yawa ba za su muna garinsu ne za su fitar da mu tunda ansar sun ba zuwa Quraysh kusan gaba ɗayansu Quraysh duk sun taru a kan kowa yana iya shugabancin nan in ban da Ali don haka ne ma da suka rarrabu kashi-kashi Ibn Abdul Hadid ya kawo a sharhinsa na Sharhi Saqifa yadda aka kaso gida-gida